a garzaya a danna mana subscribing a tashar mu mai suna RABO TV, sannan ku danna mana alamar kararrawa yanda daga mun sake za ku ji. Mun gode. Dakin sai kullum goge-gogen wa. Ani kana bani mamaki. Ya dole baka mamaki ai. To wayan nan in ban goge ta baya kake son nayi. Ɗan kwakurce. Ita nake rakawa. Da ke ka sayawa mai kyau Allah ta. Shi yasa naga ta kai Infinix Watch. Wai da mutane kullun da gogewa. Sai zan daina zama majalisa da kai wannan shirman kai yana manya. Komai a kawo za a kwashe Me bola lokaci. ake ciki ne. A gayu manyan gayu ake ciki ne. Barka ne muna dan kwashewa ne ko menene? Ya kamata. Bai kamar. Allah ya sa na sani. Ya da fatan ne baka cin haram. A wana cin haram ni haram ne ko ka dan bin Ah, to shikenan yanzu ya isa ne bola muke son ka kwashe mana. bola yana ina to? Ga bolan nan. Wannan ne bola? Eh mana. Wannan ne bola? Eh mana. Dube ta. Nawa za biya ka Zuwa ran biya kai. Ha masu ai ku bari ko ba layin nan kuke ba? Alayin nan Ni mu. ma dan layin nan ne haƙƙan makotaka kuma ana tare ai ba sai kun bada za a zuba Ah, muku da kanka da mu tunda ana tare ai halaka halaka. ai bancin haram ne ai ko kadan. Ga kare ga mu nawa ne? A ku da mu muna layi ɗaya haƙƙin makotaka. Nufin ka zaka zubar. A zan zuba muku kyauta ku bari kawai. Eh mana eh mana. A bin zo mana. Eh, Ka ce baka cin haram. bancin haram. Bancin haram. Kun ce zuban muku da shi. Allah ka ci yanzu. Wannan halaka ce. Yanzu wannan ya sunan wannan. Wallahi yanzu aka ce ka je ka zubar da wannan yanzu zubar wannan ka je ka yi. Ya kawai tunda Wannan ba waya bace. wannan waya ce mai Kai ba bola kake kwashewa ba. bola nake kwashewa mai gida amma ai duk da same ne. Duk disan ne ai. Bola ai ana dan samun su wani sai ma nan muke dan samun. Barin je to na gode su. Dan tsaya tukunna akwai dan sulhun da za a yi. Oke za a bani kuɗin wannan. Na ce ku ba kuɗin kawai. Ko mai gida kai hakuri mana mai gida ya wani a dan cinikin da nayi kenan fa. Ya kama kuɗi. Cin haram. Wai ku da mun waye ku da Allah ba za ka Ve ainihin kusur grubu da subscribe.